أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa insha Allahu yau za mu ɗaura karatunmu ɓangaren falaki da hisabi, duk da yake akwai bambance-bambance wanda insha Allahu za mu kawo su. To a komai kun sani yana buƙatar farko, komai yana da farko a rayuwa, ko mene. To sanin kanka ne ka sani, lokacin kafin ka fara karatu ka sani dole ne sai ka fara da alif an baki. Idan baka fara da alif an baki ba ka sani ba zai yiwu ba, dole ne sai ka fara da alif an baki kafin ka ci gaba da sauran karatukanka. Mun sani a tsangaya dole za a ɗora ma alif an baki waw-zal, shine matakinka na farko a allo kenan. To haka mu ma muna da matakin farko a karatun falaki, kamar yadda aka sani insha Allahu ga matakin farko. To yanzu abin da ya kamata mutane su sani shine sunayen harufa. Wa'annan su ne a nan gurin, amma za ku ga wasu an canja musu waje. Duka insha Allahu kowanne zan yi mana bayanin shi. Ba jada hawazaha ɗaya kala manasa'a fasakara shatasaka zadazaga. Abajada hawazaha ɗaya kala manasa'a fadakara satasaka zadagasha. Karatu ya samu bambanci ko? To kamar mutum ya mai da hankali domin ya fahimci inda aka samu bambance-bambance. Inda aka samu bambance-bambance shine wannan abajada na sama, ko da yake da farko ana so a matsayinka wanda zaka koyi wannan karatu na falaki ka haddace su a faɗi. Ma'ana kai tsaye in aka ce maka kawo harufan abajada, kawai kai tsaye ka ce abajada hawazaha ɗaya kala manasa'a fasakara satasaka zadazaga. Dole ne fa sai ka san wannan. Wasu su ce abajada hawazaha ɗaya kala manasa'a fasakara satasaka zadazaga. Ka gani, idan ka haddace shi a haka ya zauna a kanka, to fa ka gama da izinin Allah, ka ci wani ɓangare na karatun. To wannan adadin da na kawo mana shine adadin da muka fi amfani da shi mu a nan Najeriya, wato gabas kenan. Akwai kuma adadi na yamma wanda ban fi amfani da shi ba sai a bugun sidira. Idan fa baka rike duka ba to za a samu ɗan damuwa ne. Za ka ga wani ya cire wani adadi, kai ka ce wai shi ina je samu wannan adadin, kai ba a gaya maka ba. To sai ka mai da hankali. To abin da ya kamata 'yan uwa su mai da hankali shine ka san adadin kowane harafi. Wayannan adadin harufan da suke alƙur'ani ne guda 28. Su ne suka yi ta zagaye a ƙur'ani, su je nan su fita, su je nan su fita. Ko ina wannan harufan su ne suka kewaye ƙur'ani. To dole ne ka san su. Wato kowane baƙi yana da adadin da yake ɗauka. Wato wannan ɗaya ne, wannan biyu ne, wannan uku ne, wannan huɗu ne. To wannan alif yana ɗaukar ɗaya, wannan ba tana ɗaukar biyu, wannan yana ɗaukar uku jin ƙarami, dal yana ɗaukar huɗu. Bari mu mana da rubutun boko saboda na san kowa zai fi ganewa. Alif yana ɗaukar ɗaya, ba tana ɗaukan biyu, jin ƙarami yana ɗaukar uku, dal yana ɗaukar huɗu. Kun san mu da ba 'yan bokon nan ba fa. Sannan ha babba yana ɗaukar biyar, sannan waw yana ɗaukar shida, zera tana ɗaukar bakwai, sai ha saɓe yana ɗaukar 8. Ku yi haƙuri, akwai 'yan Islamiyya, zan tantance, zan nuna wa kowa yadda zai gane nashi. Ɗamusa hannu yana ɗaukar 9,
ya tana ɗaukar 10, kaulasan yana ɗaukar 20, ɗan ara tana ɗaukar 30, wannan yana ɗaukar 40, nun guda munjaye, wannan munjaye ne mimo, nun guda tana ɗaukar 50, sin yana ɗaukar 60, allikafa an baki kenan yana ɗaukar 70, fa tana ɗaukar 80, sadi 90, ƙau mai ruwa 100, ra 200, shin mai ruwa 300, ta 400, ca 500, ka saɓe 600, zal 700, radi 800, zadi 900, gambaki 1000. To kun ga kowanne ga adadin shi nan, sai ka samu sai ka riƙe. Alif yana ɗaukar 1, ba biyu take ɗauka, jin ƙarami 3, dal 4, ha babba 5, wau 6, zera 7, ha saɓe 8, ɗa musa hannu 9, ya 10, kaulasan 20, lan ara 30, munjaye 40, nun guda 50, sin 60, gambaki 70, fa 80, sadi 90, ƙau mai ruwa 100, ra 200, shin mai ruwa 300, ta 400, ca 500, ka ƙarami ko ka saɓe shi kuma 600, zal 700, radi 800, zadi 900, gambaki 1000. To me yasa na bambanta haka? Idan kuka duba za ku ga wannan abajada nan ma abajada, kaga alif ba ja da ɗin nan na haɗe su a nan sai na raba saboda ka fahimci fa kowanne daban yake, adadin shi ma daban. Ha babba wau na haɗa amma a nan kun ga na raba su. Zera dama ita ba ta haɗuwa da komai zera. Ha saɓe ɗa musa hannu kaman ɗaya kala, kun ga na haɗe a nan na raba. Ina so ne ka fahimci nan ka fahimci nan. Ma na sa'a mi ara nun guda sadi an baki, kun ga a nan na haɗe. A nan he sin ta zo, a nan kuma sadi ta zo. To me yasa? Mana sa'a. Da na yi nun guda a nan, ku fahimta, nu ara ita ce nun guda, munjayen nan shine mi ara koma bayan nan. Lan ara ga ta nan, kaulasan gashi nan, ya ga ta nan ita ce ya ara, ɗa musa hannu gashi nan, ha saɓe zera, wau gashi nan, ha babba gashi nan, dal gashi nan, jin ƙarami gashi nan, ba ga ta nan alif gashi. A nan mun ga sun ce take da 60 ko? To shi kuma a wannan adadin sadi ne mai 60 ɗin. Sadi ne. Fa tana nan a 80 ɗinta. Kaga a nan fa sa sadi ne ko? A nan sai ya zama radi. To a nan radi ne yake da 90. A nan radi ne yake da 90 ba sadi ba. Kun ga kenan adadin ya bambanta ko? Adadi ya bambanta. Ƙau mai ruwa tana 100ta, ra 200, can da nan duka ɗaya ne. Shin mai ruwa ya a nan take 300, a nan kuma sun ce 300, to ka bambance. Shin mai ruwa 300 sun ce 300 a nan gurin yanzu. To saboda haka ku sani akwai baƙaƙe masu ɗaukan adadi biyu, gabar da yamma. Mu nan gabar ne, saboda haka wannan za ka yi amfani da shi, kar ka yi da wannan. Akwai inda ake yin amfani da shi amma ba a cire adadi ba, tsakani da Allah kenan. Mu nan muna gabar ne. Sin tana 300 amma kai in ka tashi cire adadi a 60 za ka sata. To ta 400 nan ma haka take, ca 500 haka, ka ƙarami 600 haka ne, zal 700 haka ne, nan radi 800, nan kuma zadi ne. Kun ga sun bambanta? Saboda haka zadi yana 800 a nan. Ga wanda yake 800 zadi wannan. Kun ga anan radi ne, amma anan zadi ya karɓa. To ashe zadi yana da adadi biyu, radi yana da adadi biyu. A nan kaga gambaki ne a nan, kaga radin ya canja waje wai ya dawo nan. Kaga ne yana 900, to yana afuwa nan yana 800, a nan yana 900. To a nan wajen gambaki ne mai 900.
Gambaki gashi anan yayi 1000, anan kuma shin mai ruwa ce 1000. To na ce zan ringa kawo mana karatun full, kun ga kenan yanzu ya zama dole mu kawo shi full. Yanzu kenan ya zama dole in ware mana adadi wanda suka rabu biyu kenan. Kun ga a wanda suka rabu biyu muna da 1, 2, 3, 4, 5 wa'inda suka rabu kenan. Wato farko muna da sadi, sannan muna da radi, sannan muna da sin, sannan muna da zamu da hannu, muna da gambaki, muna da shin mai ruwa. To wa'innan su ne suka rabu suka ɗauki wani adadi wanda dole sai ka tantance, saboda tana iya yiwuwa a nan gaba ka ga wani ya cire wani adadi ka zo ka ce wai shi ina ya je ya samo wannan adadin nashi ne, alhali kuma kai ne ana nuna maka ka ƙi ka tsaya ka fahimta. To a tsaya a fahimta. Wannan sadi kun gan shi a nan 90 ne, amma kuma a nan gurin sai ya dawo 60. Wannan radi kun gan shi a nan 800 ne, amma kuma a nan sai ya dawo ina yake, sai ya dawo 90. Kun ga sai sun, kun ganta a nan 60 ce, amma a nan sai ta dawo 300. Kun ga zadi a nan yana 900, amma a nan gurin sai ya dawo 800. Kun ga gambaki a nan yana 1000, 1000, ku yi haƙuri bari in ƙarasa mana da baƙin wannan kawai. A nan yana 1000, to a nan kuma sai ya dawo 900. Shin mai ruwa ina fata ana gani gaba ɗaya. Shin mai ruwa a nan tana 300, amma a nan sai ta dawo 1000. Kun ga kenan muna da baƙaƙe 5. Wato idan za mu bambance su sai mu ce wannan 90, 860, 900, 1000, 300, wato wanda suka yi wannan adadin su ne adadin gabas. Gabas ko gabar, mu bari mu ce gabas za a fi ganewa. Gabas wa'innan 60, 90, 300, 800, 900, 1000 su kuma yamma. Yamma su ne adadi na yamma, wato can kenan, su can ba nan ba, mu nan a gabar muke, to saboda haka wannan adadin mu ne na yamma. Mu nan Najeriya kenan, yammaci. To abin da ya kamata a fahimta, a nemi biro da takarda a kwafe baƙaƙe 5 ɗin nan, baƙaƙe 6 nan wanda suka bambanta. Sadi yana da adadi 90 sannan yana da 60, radi yana da adadi 800 sannan yana da 90, sin tana da 60 tana da 300, zadi yana da 900 yana da 800, gambaki yana da 1000 yana da 900, shin mai ruwa tana da 300 tana da 1000. Kuma kun ga inda suka bambanta. Amma fa kai in dai a Najeriya kake bibiya ta, to ga adadin da zaka ɗauka, wato wannan adadin. Idan kuma kana wata ƙasa ne, to ni gaskiya ban san a ina kake ba, amma ka yi tambaya ka ce wai kai yanzu yammaci kake ko gabashi. Idan an ce a yammaci kake kana iya amfani da wannan, in an ce a yammaci kake kana iya amfani da wannan. Amma fa 'yan uwa akwai wani abu,
shi karatu idan malami ya baka kana iya zuwa ka samu bambanci, to idan ka riƙe karatu kaga kana samun mafita a kai, kar ka canja shi, ka riƙe shi. Ijtihadi ne na malamai suke rarraba mana, to abin da ya kamata dai mu fahimta kenan. Sannan ina waɗanda suke 'yan islamiyya haka, wannan rubutu ne na mana na tsangaya, kaga wannan alifun ba'un jimun dalun ha'un wawun zai'un ne wannan ko zalun, sannan ga ha'un ɗa'un ya'un, wato su ne za su ɗan mata haka a ƙasa haka ko, to gashi haka ne na islamiyya, amma bari mu goge saboda ku gane ne. Kefun ko kafun ne, shi ne za ku ga sun masa ɗan wani haka, ga lamun ɗan ara bari in ɗaga ta, ga mi'ara mimun, wannan nu'ara ce nunun kenan, wato suna ɗan mata ɗigo a sama. Sannan wannan sadi ne, sadun kenan, sai wannan a'un, sai wannan fa ce fa'un, mu muna kiranta faɗi ƙasheshiya wannan kuma radi ne, gaskiya ba zan iya, ban san shi ba, radi ni dai na san shi, to ban san suya suke cewa 'yan islamiyya ba. Wannan ƙaho ne suna masa haka ɗigo biyu a sama, to gashi nan dai wannan ra ce, wannan kuma sino sun kenan ko, wannan ta'un, wannan ca ce, wannan kuma kafin, ga nan kafin ɗin dai kefun ne ko kafin, to wannan dai ka ƙarami ne ko mu ce masa kasaɓe. Da fatan dai 'yan uwa sun gane, saboda kun san tunda ni ba islamiyya na yi ba, to amma kuma karatun su dai na san shi, amma ban san baƙaƙen gaba ɗaya ba wannan kuma zayyun sunan wani bugu kenan muhimmi, amun zayyu, wannan zadi ne, shi haka suke yin shi, wannan shi ma haka suke yi, wannan ma haka suke yi, ba sa canja. Wayanda suke canja ga sunan suna yin ɗigo haka, sai wannan suna ɗan mata ɗigo, sai me wannan suna mai ɗigo biyu, sai shikenan. To saboda haka dai da fatan dai an fahimta, to 'yan uwa na mana fatan alkhairi, saboda haka ɗan uwa ka sani wa'innan baƙaƙe dole fa ka san su, gaskiya kenan, dole ne ka san su in dai kana so ka bunƙasa wannan ilimi naka. Hatta a karatun ramli za mu zo shi, saboda haka dole ne a riƙe shi. Gashi nan abajada, hawazaha, ɗaya kala, manasa'a, fasakara, shatasaka, zadazaga, wannan ka aga kaman ɗigo ne, ba ɗigo ba ne, 0.70 ɗin nan ne. Sannan abajada, hawazaha, ɗaya kala, manasa'a, fadakara, nan fasakara, nan fadakara ko farakara, fadakara, satasaka, kaga nan kuma shatasaka ne, nan ya zama satasaka, nan sai ya zama zazagasha, nan kuma sai ya zama zadazaga. Akwai aiki to kowanne sai ka haddace shi, sannan ka san adadin kowane baki, ga adadiddukansa na rubuta. Sannan wannan ka bambance yana da adadi biyu, ga nan na gabas ga na yamma, na gabas za ka ɗauka in a Najeriya kake, in ba a Najeriya kake ba ka tambaya ƙasarka a gabashi take ko a yammaci, in a yammaci ne in a gabashi ne ka yi ina amfani da naka. Wannan yana ɗaukar 800 a gabas, 900 a yamma, wannan 600 a gabas, 300 a yamma, wannan 900 a gabas, 800 a yamma, wannan 1000 a gabas, 900 a yamma, wannan 300 a gabas, 1000 a yamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.